danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Dattijan nan mai kimanin shekara 65 wanda ya ikirarin cewa yana ƙaunar Hadiza Gabon da aure ya tsinci daminsa a kala, inda jarumar ta ce a nemo mata wannan dattijo. Bayan sun gane da shi sai ta yi masa ɗungumemiyar kyauta, inda kai tsaye ya samu kyautar naira 200,000 daga wannan jaruma mai suna Hadiza Gabon, wanda ta yi masa alkawarin cewa idan har lokacin da aurenta ya zo ta yi masa alkawarin za ta sanar da shi ya zo a matsayin uba ba a matsayin masoyi ba. Dattijan dai ya yi alfahari da wannan jaruma, inda ya nuna godiyarsa da wannan tagomashi da wannan jaruma ta yi masa. To kun san masu iya magana suna cewa idan wani ya yi rawa an liƙa masa kuɗi, wani idan ya yi saɓanin haka ne. To dai ga wannan dattijo da kalamansa ga wannan jaruma. Alhamdulillah, masha Allah. Ajiya Hadiza, na ga sako wallahi, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya bar zumunci, kuma yanda kika mun Allah ya miki da alheri. Kamar yanda kika faɗa in biki ya zo za a sanar da ni, a shiƙa na yadda na zama uba na gari. Albarka annabi, ina daga cikin uba, insha Allah ranar bikin Allah ya nuna mana. Allah ya tabbatar da alheri. Na karɓi naira 200. Nawa? 200,000. Yawa. Yawwa, shi ne alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifa. Na gode. Allah ya ƙara kusanci da kuma a hazaƙa. Alfarma annabi ta jama'a. Masha Allah. Fara ma Hadiza Gabon. Allah ko ne haka. Amin saboda manzon Allah. Kana fine boy. Ubangiji Allah ya mallaka ma Hadiza Gabon. Amin dan isar annabi Qur'ani. Na'am. A matsayin miji. Ko kai daga siran Allah kake? Wallahi ina bukata in dai na samu. Ba za ka kusa ba. Ai abun da Allah. Ai Allah ne mai bayarwa. Shine duk bakin Ba dan cikin adam ne yake bayarwa. gaskiya ne. Allah ubangiji ya mallaka ma Hadiza Gabon. Matashi ga yana